أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka yi alkawari cewa yau insha Allah bayan sallar isha'i za mu gabatar da karatu da kuma raddi, karatu na musamman ga wani yaro ɗan siyasa a Kano, da kuma ansa tambayoyi guda 10 na ɗan masussuka wanda yake tahaddi cewa matsalolinsa gaba ɗaya da Bukhari da Muslim hadisai ne guda 10. Idan da an sa masa waɗannan hadisai ɗin cewa wasu ayoyi suke fassarawa, to shi da baya ma da matsala da su waɗannan hadisi ɗin. Don haka ‘yan uwa za mu ɗauki gaba ta farko, shine raddi ma wannan matashi wanda ake ce masa Aminu Warkau ne ko? In ban manta suna ɗin ba. Warkal. Wannan matashi a ido idan ka gan shi da ka ga kamar wayayye, sannan da ka ga kamar mutum wanda yake da ilimi na zamani da kuma ɗan ilimi na addini. So amma abin takaici daga ya buɗe baki ya yi magana kuma sai ka raina masa gaba ɗaya, sai ka ga alaman shashanci da rashin wayewa da ƙauyanci a jikinsa. Kamar yadda Zuhairu bin Abi Sulma yake cewa, Zuhairu bin Abi Sulma yake cewa cikin wani baiti nashi, yake cewa matashi ba kowa bane face harcensa da zuciyarsa. Harcen matashi da zuciyarsa ita ce matashi. Ba ka gane waye matashi wanda ya san abin da yake sai lokacin da ya buɗe baki ya yi magana. Daga ya buɗe baki ya yi magana, to za ka gane cewa wannan matashi ne wayayye ko kuma bakauye. So, a lokacin da matashi ya buɗe baki ya yi magana, a nan ne za ka gane waye shi. Don haka, wannan matashi Aminu Warkal ya bani mamaki sosai, gaskiya ina ganinsa kaman wayayye haka, kuma yana cikin birni irin ta Kano, amma kuma abubuwan da yake yi akwai abubuwan ƙauyanci da gidadanci da rashin wayewa a cikin harkokinsa. ‘Yan uwa, zan yi playing akan wani bidiyo da na ji yayi akan abin da ya shafi Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Cewa yake cewa a yi taron ƙona waɗannan hadisai guda biyu, a yi bikin ƙona su. So wannan magana baran yi playing ‘yan uwa su gan shi. A ware rana guda a tarkato Muslim da Bukhari dukkanin su a kuna sun kuma Qur'ani, domin in dai kun ce Qur'ani ko hadisi shi ne ta fasara. Wallahi tun da dai waɗannan Bukhari da Muslim ka tabbata shahararrun makareta ne, wanda suka yi na daidai Allah ya ba su lada, amma duk hadisin da ya zo yake nuna cin mutunci, yake nuna gazawa. ‘Yan uwa, kun ji abin da yake cewa Bukhari da Muslim ya kamata a yi bikin ƙona su. A ware rana guda a tarkato Muslim da Bukhari dukkanin su a kuna sun kuma Qur'ani, domin in dai kun ce Qur'ani ko hadisi shi ne ta fasara. Wallahi tun da dai waɗannan Bukhari da Muslim din ka tabbata shahararrun wanda suka yi daidai. So ƴan uwa, ba sai mu ɓata lokaci akai ba, na san ƴan uwa sun ji maganarsa. Wannan magana tashi akwai ƙauyanci a ciki, akwai gidadanci da jahilci da kuma rashin wayewa. So abin da yasa nace akwai rashin wayewa shine yanzu idan ilimi na zamani sai wani ya je research, injiniya ne ko likita ne ko wani ne mai ilimi na zamani, da ya je research akan wani abu sai ya samu nasara kamar abin da ya shafi 90%, kashi 90 cikin 100. So idan aka tashi za a karɓi research ɗin sannan ne ko kuma da a rejecting, da a ƙi karɓan wannan bincike da yi na ilimi, za a watsar da shi ko kuma za a karɓa ya aiki da abubuwan da yake da kyau, abubuwan da yake da matsala a cire shi. So babban abin da bai gane ba shine ilimi ma na zamani yawanci akan samu side effect, akan samu matsala a yi bincike akan harkan gine-gine ko wani harka ta zamani ko likitanci, akan samu matsala, amma ba a ce a tattaro littattafan a ƙona. A tattaro a ƙona, wannan yana nuna baƙin jahili ne, bai je makaranta ba, ina ganin bai taɓa zuwa jami'a ba. A tattaro ilimi da aka tara, Imamul Bukhari da Muslim da suka bibiye
a wajen malamai yayi manzon Allah ya rayu, ya manzon Allah ya ci abinci, ya manzon Allah ya sa tufafi, ya wasu irin maganganu yayi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Wanda yake son ya shiga aljanna ya samu rahaman Allah sai yayi koyi da manzon Allah. Suka tattaro abubuwan da za a yi koyi da manzon Allah, rayuwar manzon Allah, zamantakewar manzon Allah, ibadu na manzon Allah suka rubuta. Imam al-Bukhari ya rubuta hadisan da basu gaza 7,000 da wani abu ba. Imam al-Bukhari ya rubuta hadisi aƙalla guda 7,563, kamar yadda mafiya yawan malamai suka faɗa. Hadisi 7,563. Imam Muslim ya rubuta hadisi a cikin sahihansa, hadisi 7,463, kamar yadda mafiya yawan malamai suka faɗa. So abin da na fahimta watakila ma bai taɓa ganin Sahih Bukhari ba, bai ma san shi ba. Sahih Bukhari littafi ne fa mai yawa. Yanzu waɗannan littattafai da kake ganin su, ‘yan uwa suke ganin sa, wannan fa Sahih Bukhari ne, matani zallansa. Wannan littattafan Sahih Bukhari ne. Wannan mujalladi na farko, ga mujalladi na farko, ga mujalladi na biyu, ga na uku, ga na hudu. Wannan fa iya matani ne ba sharhi. Shekarun da Imam Bukhari ya eba na gwagwarmaya akan waɗannan littattafai ya da ya samu ingantaccen rayuwar manzon Allah, akan hadisan da shi kansa masussuka abin da yake cewa hadisan fa matsalansa hadisai ne guda 10 kacal. Kamar yadda ya bada wata ka'ida cewa hadisai ne guda 10, inda da a nuna masa waɗannan hadisan da a cire su. In baran nan ba a taɓa ganin shi tsirara. Sannan kwara 10 ku saurara gashi yanzu za a zubo su. Na ɗaya daga cikin hadisan na alaramma. Akwai hadisin nan na cikin Sahihul Bukhari, dama mun kawo guda 5 a cikin Bukhari, guda 5 a Muslim. Matsalan basu suka fa shine hadisai yace guda 10. Guda 5 a Bukhari, guda 5 a Muslim. Shine damuwansa a cikin hadisai 14,000 da wani abu, wajen hadisai 15,000. Matsalan sa fa hadisai ne guda 10. Yace hadisin har ma a wani clip din sa yake cewa shi fa damuwansa abubuwa ne guda 3 yake so a cire. To ni ma zan kewaya in ce kuwa jama'ar gari ta makirfo. Duk wani hadisi da ya tabbatar da cewa bai ci mutuncin manzon Allah ba, bai karyata ayar Qur'ani ba, bai zo da ta'addanci ba, to shi wannan hadisi ayye kuwa a sanar da shi muna mashi albishir cewa mangara ba za ta biyo ta kai. To kun ji abin da masu suka fa in uwa ya faɗa. Hadisai ne yace matsala yake da matsala akan su guda 3. Na farko hadisin da ya taba iyayen manzon Allah. Na biyu hadisin da ya karyata alqur'ani. Na uku hadisin da yake karantar da ta'addanci. Su ne hadisan da yake da matsala da su. To waɗannan hadisan gaba ɗaya hadisin fa guda ɗaya ne da Imam Muslim ya rawaito. Imam Bukhari bai ma rawaito ba. Wannan hadisin inna abiwa baka finnari, Imam Muslim ne ya rawaito shi. So idan ka cire shi a Muslim, hadisai ne ba kake da shi wajen 14,000 da wani abu. Sannan kuma sai hadisai babin jihadi. To a ce misali ka cire babin jihadi. Idan ka cire babin jihadi kwata-kwata hadisai nawa ne a ciki? Duk da haka da ka samu hadisai 7,000 da wani abu, 14,000 da wani abu. Sai ka cire kuma hadisin da kace sun taba iyayen manzon Allah ko sun taba mutuncin manzon Allah. Hadisan da yake magana guda 10 su kadai. Duka hadisan fa idan ka tarkasa su, dukansu ba su kai guda 100 ba. So in ba daƙiƙanci irin na Aminu ba, da ƙauyanci ba, littafin da aka rubuta da hadisai guda 15,000 su ne kake so akan hadisan da ake complain guda 7, guda 10, wanda ku ba ku fahimce su ba, ko kuma son zuciya hana ku fahimta, shine kake so a ebo Bukhari a ƙona su, a yi bikin ƙonawa saboda kai sarkin jahilai, daƙiƙi mahaukaci. Ni ban taɓa ganin soko irin wannan, ni ban taɓa jin magana ta jahilci, na ji kama an cakka min kifiya malam, wallahi kamar wannan magana ba. Wani irin magana ne wannan? Wai a yi bikin ƙona Bukhari, gashi in ya sa riga kamar wallahi waye,
lisanul fata nisfun wa nisfu fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Haka Zuhairu ya faɗa. Matashi fa ba fa riga bane, ba fata bane, harce ne da kwakwalwa. Duk maganganun annabi a ƙona, da yadda annabi yi rayuwa a ƙona, takarirat nashi a ƙona, ayyukansa a ƙona, saboda kawai akwai hadisin da baka yarda da shi ba, wani irin gidadanci ne wannan. Kuma wai wannan har wasu suna sauraron sa, wani irin gidadanci ne da ƙauyanci irin wannan. Ko ilimin zamani ne sai ka ɗauko chemistry wani ya je research ka ce akwai kuskure kaza sai a je a ƙona. Balantana wannan ba ma kuskure bane. Za mu zo mu warware ka ji yadda abun yake. Jahilci ne da rashin zuwa makaranta ya saka. So kira na ga Amiru Walkar, ina fatan dai zaka koma makaranta kuma zaka nutsu yadda kake a babbar riga kake dan hawa mota kamar dan gayen nan, ya kamata a ce kwakwalwar ma tana harbawa haka. Kar ka zamo soko, ya kamata ka je kai karatu gaskiya. Yawwa a ji a yaƙi jahilci, ko da irin wannan adult school ɗin ya kamata a ce ka je ka shiga gaskiya, ka yi karatun boko ka yi na zamani, wataƙila ka waye. Amma abubuwan da kake akwai ƙauyanci a ciki gaskiya, ina jin tausayinka. Wallahi maganganun da kake akwai gidadanci a ciki, duk mai ilimi idan ya ji ka, ko ɗan tijjaniya ne wallahi sai ya yi mamaki abin da kake faɗa. Ƙauyancin ya yi yawa a ciki. Don haka ‘yan uwa, ina kira zuwa ga Aminu Warkal, waɗannan kalmomi da kake faɗa ƙazamai munana, abun takaici, wanda akwai gidadanci a cikinsu, ya kamata ka taka wa bakinka burki, ka gane cewa ilimi ba hauka bane, ilimi ba gidadanci bane. Ayi research ka ce wai a ƙona. Malami Imam Bukhari fa ba tarihin sai kawo a ciki ba, ba tarihin mahaifin sai kawo ba, ba tarihin mahaifiyar sai kawo ba, ba rayuwar sai kawo a ciki ba, ba sana'an sai kawo a cikin littafin nan ba. Yaya manzon Allah ya rayu, yaya manzon Allah ya ci abinci, yaya manzon Allah ya yi aure, yaya manzon Allah ya yi sallah, yaya manzon Allah ya yi azumi, yaya manzon Allah ya yi zakka, yaya manzon Allah ya yi haji, abinda fa Bukhari ya rawaito kenan. Amma ka ce tunda Bukharin na an fahimci tatattun makaryata ne, kai kuma mai gaskiya. Kai, a'udhu billah. Jahilci mugun ciwo ne wallahi. Wannan matashi ina tausayin ka. Duk da na bance kai yaron dan siyasa ne, wallahi da na yi tsammanin malam mai dan kwakwalwa, mai dan hankali ne, ko mai dan ilimi ne. In ka ganshi haka sai ka kamar mai dan waye haka. Ba gidaje ne gaskiya. Maganganunsa munana ne wallahi. Ban taɓa jin magana ta ƙauyenci irin wannan magana da ya kamata a ce ba gidaje dan ƙauye ne ya fito yake, wanda yake birnin Kano ne yake cewa wai aje ai taron kona Bukhari da Muslim. Ai ko shi masussukan ai bai faɗa wannan kalma din ba. Aje a kona ilimi. Ka san wahalan da aka sha kafin aka tara waɗannan littattafa? Ka san ɗawainiyar da aka yi kafin aka samu Bukhari da Muslim ka ce a kona su? Allah madaukakin sarki ya shiryar da kai. Ƴan uwa bara mu ɓata lokaci a kansa ba. Alan ka sa mana numban waya ko baka manta ba? Okay to. So a takaice yan uwa bara mu bata lokaci akan sa ba, dan sako da muka highlighting. Insha Allah ina ganin zamu je kai tsaye akan abin da ya shafi ansoshi guda 10 da masussuka ya nemi cewa idan an ansa masa, in dai har an yadda an ansa masa, an fassara masa cewa waɗannan ayoyin, waɗannan hadisai guda 10 wasu ayoyi suke fassarawa, idan an fassara masa ya yarda cewa hadisi yana fassara alkur'ani ne. Ɗan uwa na yi ta ƙoƙarin in nemi waɗannan challenges ɗin guda 10 ban samu duka ba, amma na samu guda 4 wanda insha Allah za ku ji waɗannan hadisan ayoyin da suke fassarawa. Sannan kuma zan yi bayanin hadisan me suke nufi. Shine bai gane ba saboda dakikanci da gardantaka, ko kuma hadisan ne akwai matsala a kansu. So insha Allah ƴan uwa zan yi bayani a takaice. So yanzu ina ganin da ka yi sanin ba. So ƴan uwa za mu fara da abu na farko. Hadisin da masussuka bayar na farko cikin hadisai guda 10 da ya bayar ya ce hadisan da yake da matsala da su ga su kamar haka, wanda za mu yi playing insha Allah ‘yan uwa su ji. Sai hadisinsa na farko shine hadisin da yake cikin Bukhari, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama
Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin a cikin mujalladi na farko, hadisi na 374 a wannan bugu nawa. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ake jaddada ginin ɗakin Kaaba ya nemi ya shiga cikin aikin gayya da mutanen Makka suke yi, aka yi aiki da shi, ya ɗaura izarinsa a ƙirjinsa. Izari shine wani abu kaman zani da Laraba suke ɗaurawa, sai ya ɗaura shi a ƙirjinsa saboda ya zamo ya rufe masa ƙirjinsa, dama al'auran namiji daga cibinsa ne zuwa mene cinyansa. Ya rufe masa ƙirjinsa kuma ya rufe masa cinyansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya ɗauko wannan blok ɗin, saboda jaruntaka irin tashi, baya ɗauko ƙananun blocks, idan ya ɗauko babban dutse ya ɗaura a kafaɗansa, so sai ya zamo kafaɗansa yana kujewa, yana samun rauni. Sai baffansa Abbas ya ce masa, haba kai ɗan baffana, kai ɗan uwana, me dai hana ka ja gyafton kan nan, izarin kan nan, ka sa shi a kafaɗanka, ya zamo ya ƙara ɗangalewa. Idan ka sa shi a kafaɗanka, to dai zamo ko da ka ɗaura blok ɗin, ba zai na cin ma kafaɗa ba, dai zamo zani yana tare shi. Wannan yadin ba zai bari ya taɓa ma kafaɗa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ma'aikaci ne na gaske, namijin gaske ne, yadda yake aiki har ya zamo ƙarshe ya zame ya faɗi. To faɗuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kamar ya suma haka, har aka ga wani nau'i na jikinsa. Misali idan aka ce al'auran namiji, ko da cinyansa aka gani ko gwiwansa, so za a iya ce an ga al'auransa, aka ga wani nau'i na jikinsa. Aka ce wanda ya rawaito hadisin ya ce ba a taɓa ganin al'auran Annabi ba sallallahu alaihi wasallama ko wani yanki na jikinsa tun da yake tun jahiliya har ya bar duniya. So wannan hadisin ne dan masussuka yake ce hadisin ai an zagi Annabi, ai an ce Annabi ya bar jikinsa ko an ga wani yanki na jikinsa ko cinyansa ko wani abu makamancinsa. So wannan hadisin sai muka ce dan masussuka gardi bai fahimci ma'anan wannan hadisin ba. Wannan hadisin ƴan uwa hadisi ne da yake nuna falalan Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko kenan. Hadisi ne da yake nuna irin ƙwazo da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Hadisi ne da yake nuna irin tawadi'u da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiga, yadda yake shiga yayi mu'amala da al'umansa, mutanensa, ya taya su aiki. Hadisi ne da yake nuna irin kunyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne da yake nuna kyawawan ɗabi'unsa. To sai an san da zamu ansa wa masussuka na cewa a kawo masa ayan da yake nuna masa cewa wannan hadisin, a hadisin da yake fassara wannan aya ɗin a kawo masa. So yanzu insha Allah kai tsaye zan kawo masa ayoyi da suke fassara wannan hadisi ɗin kamar yadda ya nema. Kwara goma ku saurara gashi yanzu za a zubo su. Na ɗaya daga cikin hadisan na alaramma. Akwai hadisin nan na cikin sahihul Bukhari, dama mun kawo guda 5 a cikin Bukhari, guda 5 a Muslim. To na ɗaya da muka kawo a cikin sahihul Bukhari hadisi ne na 364. A cikin al-mujalladul awwal. Wanda aka ce wai manzon Allah suna jaddada ginin Ka'aba, ana ƙara gina Ka'aba. Wai shi kenan yana cikin ɗaukar duwatsu na gyaran wannan Ka'aba, wai sai aka ga nan kafaɗar shi. Abun nan dutsen yana ci mai kafaɗa. Sai Abbas ya ce mashi ka ɗauko gyauton ka mana ka ɗora akan kafaɗarka. Idan ka ɗauko gyauton ka ɗaura to za ka samu sauƙin wannan cin kafaɗa. Wai fasa kada magashi yana alaihi, sai manzon Allah ana haka sai bayan ya cire ya ɗaura ɗin. To ana cikin aiki sai yanke jiki ya waje. Aka ce famaru iya ba da zalika uriyana, wai in ba ran nan ba a taɓa ganin shi tsirara ba bayan ran nan. To wannan abu muka ce tunda kuka ce su wannan hadisi suna fassara Qur'ani, to wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari na 364 da aka ce manzon Allah yayi tsirara ana ginin Kaaba, wace aya ya fassara? Jamil, kun ji abin da ya tambaya, wannan hadisin wace aya ya fassara? To tabbas hadisin yana nan a cikin Bukhari kuma namban ma iri ɗaya ne.
ga hadisin kamar haka, gashi na masa alama da bairo guda biyu, ga hadisin kamar haka, yadda ya faɗa. Tabbas hadisin yana nan. Kuma wannan a cikin Bukhari ne mujalladil awwal. So abinda nake so ƴan uwa su gane shine, abinda yake tambaya shine a kawo masa ayoyi da suka hadisin da ya fassara wannan aya. Akwai kuma ayan da ya fassara wannan hadisin. To ga ayoyi kamar haka. Ayan da ya fassara wannan hadisin, ayoyi ne ba ma ɗaya ba. Ko kuma hadisin na fassara ayoyi ne ba guda ɗaya ba. Aya ta farko, faɗin Allah maɗaukakin sarki a cikin suratul Qalam, Allah maɗaukakin sarki ya ce, innaka la'ala khulqin azim. Lallai kana da ɗabi'a mai kyau, sassauƙa, kyakkyawar mu'amala tsakanin mutanenka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya zuwa ya shiga cikin aikin gayya a yi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wahala wajen hidima wa al'ummansa. Shi yasa sai Allah ya ce innaka la'ala khulqin azim. Wannan hadisin na fassara wannan ayan ne, cewa lalle kana da kyakkyawan ɗabi'a, kana iya mu'amala wa mutanenka da kyakkyawan hali, kana shiga aikin gayya ana yi da kai, kana hidindimu ana yi da kai. Dan wasu suka wannan hadisin yana fassara wannan ayan. So ga aya ta biyu in baka gamsu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga an yi aikin alheri da shi wajen gina ɗakin Kaaba. So wannan hadisin yana ƙara fassara wannan ayan da take cikin suratul Ma'ida. Aya ta biyu Allah madaukakin sarki yace, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku shiga ku yi taimakekeniya wajen ayyukan alkhairi. Kar ku taimaka wajen ayyukan barna. Annabi ya shiga an yi aikin gayya da shi, gina ɗakin Kaaba, aikin alheri ne. Ashe wannan hadisin na fassara wannan ayan. Idan har kai mahaddacin Qur'ani ne ka san wannan ayan, kuma ka san suna da alaka da wannan hadisin. Aya ta uku, ya shiga ya gina masallaci. Allah madaukakin sarki da ya tashi akan maganan ɗakin Kaaba da kuma ma gina masallaci gaba ɗaya. A cikin suratul Tauba yace innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah yace innama iyaka ya'muru masajidallahi, waɗanda suke raya masallacin Allah, suke gina ta, suke kula da ita, suke ɗawainiya wajen hidima wa ɗakin Allah, man amana billah, waɗanda suka imani da Allah ne. Ashe annabi ya yi aikin nan ne saboda wannan aya. Ashe wannan aikin da manzon Allah yi yana fassara wannan aya. Wal yawmil akhir wa aqama as-salata, ya tsaye da sallah, wa ata az-zakata, ya bada zakka. Ya imani da Allah. Manzon Allah ya imani da Allah kamar yadda ayan ta faɗa. Kuma ya raya masallaci ɗakin Allah. Sannan kuma ya tsaye da sallah, ya bada zakka, kuma baya tsoron kowa sai Allah. Walam yakhsha illa Allah. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ka ƴan kalaka ta ba ku gane Qur'ani. Kama salul himari yahmilu asfara. Ga Qur'ani akan su amma ba sa gane ma'anansa. Wannan ayan yana daidai da wannan aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. So wannan mun riga da mun ansa maka. Wannan hadisin yana fassara waɗannan ayoyi guda uku. Sannan malamai suka ce daga cikin abinda yake nuna ɗabi'an Annabi sallallahu alaihi wasallama shine yana da kunya. Baya bari a ga wani bangare na jikinsa. Kunya kuma Qur'ani ya zo da shi. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Allah madaukakin sarki yake bada labari akan Annabi Musa lokacin da ya taimaki waɗannan ƴan mata din. Allah madaukakin sarki ya ce lokacin da ya ba su labari, sai ɗaya suka ba wa mahaifinsu labari, ɗaya daga cikin su ta zo tana cikin kunya. Annabi yana da kunya, ashe kunya Qur'ani ya karantar, Annabi kuma yana da kunya. Wannan hadisi abin da yake karantarwa kenan ba kauye. Don haka mun ansa tambaya ta farko. So sai dai ka jefa wata tambayan kuma. Tambaya ta biyu wanda masu suka yace idan aka bashi ansa to ya gane cewa lalle da gaske Alqur'ani hadisi yana fassara Alqur'ani ne. So insha Allah zamu baka ansa akan wannan tambaya da kai a yanzu.
tambaya ta gaba cewa yayi na'am tambaya ta tambaya ta biyu tunda dai kun ce litubayyana linnasi ma nuzila ilayhi cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi kun ce shi hadisi yana yin bayani ne na ayoyi to wannan hadisi wace aya yayi ma bayani yawa mun dai san ayar da ya karyata shi ne wa uwa mun kawo masa khuluqin azim annabi mai kyakkyawar dabi'a ce ba kuma wani mutum da zai rara gaban jama'a kace yana da kyakkyawar dabi'a to wannan hadisi kaji jahilci da dakikanci wai ba wanda zai zo ya tsirara a gaban jama'a kace yana da kyakkyawan dabi'a a ce ma yana aiki ya fado ya suma har aka ga wani bangaren jikinsa kace wai ya zo ya tsirara a gaban mutane dan kalakato arne Allah ya shirye da su ana maganin faduwa yayi suma haka hadisin ya faɗa kai kuma kana maganin cewa wai ya buɗe al'auransa a gaban mutane yayi tsirara a gaban mutane ina aka ce a yayi tsirara a cikin hadisin kaga wannan cin mutuncin manzon Allah ne wallahi zagin manzon Allah da walakanta shi ne wallahi ya da ce manzon Allah yayi tsirara a ce ma ya faɗi yana aiki saboda aiki har ya faɗi ya suma ka ce wai yayi tsirara a gaban mutane kuma abun mamaki ne mutum yana aiki ya faɗo ya suma a ga wani abu na jikinsa yau aka fara yi sabon abu ne a yi accident mace wani abu na al'auran jikinta ya bayyana ko cinyanta ko sharaɓanta abun mamaki ne kai waɗannan mutane gidadawa ne wallahi Allah ya shirye da su don haka sai tambaya ta biyu wannan hadisi wace aya ya fassara na'am wannan ba shi hadisi na daya to mun biya ka bashin ka hadisi na biyu a sahihul bukhari shi ma al-mujalladu thani hadisi na 2916 wanda aka ce annabi ya rasu ya bar gurin jingina wurin bayhude an bashi kwanon abinci 30 to sai muka ce cin mutunci ne ga manzon Allah wanda Allah ya gaya mana waje daga ailan fa agna Allah ya same ka talaka sai ya wadata ka zama mai kuɗi gidajen shi ma ba ɗaya bane har sahabbai aka ce la ta dakhulu buyutan nabi kan kai ka shiga gidajen annabi sai ya maku izini a cikin gidajen gari da yawa to wannan tambaya ta biyu kenan uwa da yawa sahabbai shi Allah na ce musu wallazina ma'ahu waɗanda suke tare da annabi amma kam ɗinsu ka ce sun gaza wadatar da annabi da abinci bayan shi ma mai kuɗi ne gidan shi suke zuwa su ci abinci subhanallah shine muke tambaye to wai yanzu wannan hadisi shi kuma wani aya ya fassara yawa an zo wajen ta biyu daga ayar da ya karyata cewa waje daga ayiran fagana hadisi na uku shi ma cikin sahihul bukhari al-mujallad thalith shi kuma hadisi na 3892 Allah ya sa da yan uwa suna ji wannan hadisi ne uku kenan manzon Allah ya aure Aisha tana yar shekara 6 wurin gyara magana sai suka ce amma bata tare ba sai da ta shekara 9 Jamil ƴan uwa kun ji tambayin da yayi yace kalubalansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu akwai bargonsa a wajen wani bayahude da ya bashi rance ya bashi me ake cewa da Hausa ka je ka bawa mutum abu ka karba abu idan ka samu kuɗin jingina to wai yana nuna cewa wato annabi an nuna annabi talaka ne wato sahabbansa ba sa taimakon sa kenan so wannan tambayan zamu bar shi a ƙarshe ƴan uwa yanzu da mu ansa maganar na Aisha cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri na Aisha tana da shekara 6 amma da aka tashi gyara maganan inji dan wasu suka sai aka ce bata tare ba sai ta kai shekara 9 so me ya ansa anan ƴan uwa so da farko ƴan uwa wannan maganan wallahi ba a taɓa samun waɗanda suke zargin annabi da auren ƙaramar yarinya da kuma sunan ƙoƙarin cin mutuncin ƙaramar yarinya ba sai a duniya sai mutane guda biyu daga Yahudawa sai munafukai tun a zamanin annabi in ka ji mutum ya soki annabi da wannan abun wallahi waɗannan mutane biyu ne Yahudu ne sai munafukai wannan kalman wannan maganan ansa ne da yake nuna cewa masussuka yana da alaka da Yahudawa idan baya da alaka da Yahudawa wannan maganan ba wanda ya taba sukan annabi da wannan kalma din dalili ko shine ɗabi'a da yanayi yana bambanta tsakanin mutane yanzu misali annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin sa yar shekara 9 watakila budurwa ne a yau kai ba a zamanin annabi ba a yau kawai
yanzu ka ɗauki yarinya 'yar shekara 9 a Saudiya Balarabiya, ka je ka ɗauko yarinya 'yar shekara 9 a Najeriya, ka je ka haɗa su, da ka ce 'yar Saudiyan ta haife ta, wallahi da ka ce ta haife ta. Yanzu Sani Riman Bakura ya aure yarinya 'yar shekara 13, in ban manta ba, aka masa ca, amma idan ka ganta, idan aka ce ma 'yar shekara 30 ne, za ka yadda. A can abincin da suke ci daban ne, irin halittansu daban ne, ba irin namu ba ne. Kana ɗauko irin misalin 'yar shekara 9 Najeriya, kana haɗa ta da 'yar shekara 9 Saudiya, 'yar shekara 9 zamanin manzon Allah. Wace ma 'yar shekara 9 da ƙarama ce, yarinya ce. To, a yanzu haka an samu 'yar shekara 10 da ta aihu, ita kuma sai ka ce mene? To, wannan da yana nuna cewa kana da alaƙa da Yahudawa, kana da alaƙa da kafirai waɗanda suke baka waɗannan likit ɗin, kuma kana faɗan waɗannan abubuwa ne saboda Kiristoci su ji daɗi, ka faranta musu rai. To ƴan uwa, an san da zamu bashi anan cewa wani hadisi, wannan hadisin wani aya ya fassara? To ga ayan da ya fassara. Ya fassara ayan da take cikin suratul Nisa'i aya ta 3. Allah madaukakin sarki yace, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah madaukakin sarki yace, fa in khiftum, idan ku musulmai kuna ganin ba za ku iya adalci ba, idan kun ji tsoron Allah tuqsitu fil yatama, ba za ku iya adalci wa marayu ba idan kuka aure su. Allah yace to ba dole bane, fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku je ku auri matan da zuciyanku ya kwanta wanda kuke so. Da Allah ya ce ka auri matan da kake so, ba a ce ma 'yar shekara 9 ko 'yar shekara 30 ko 'yar shekara 40. Wani da ce ma shi onda age yake so, wani da ce ma over age yake so, wani 'yar shekara 14 yake so, 'yar shila, wani 'yar shekara 18 yake so, wani 'yar shekara 30 yake so. Sai Allah ya bar abun a buɗe. Fankihu ma dabalakum, ku auri abin da suka kwanta muku na mata. 'Yar shekara 30 ne, 'yar shekara 20 ne, 'yar shekara 9 ne, 'yar shekara 10 ne, 15 ne, 60 ne, kai dai ka auri wanda tafi kwanciya ma a rai, haka Allah ya faɗa. Kaga wannan hadisin manzon Allah, aikin manzon Allah yana fassara wannan aya. Ashe manzon Allah ya auri wanda ta kwanta masa a rai ne. Jahili gardi wanda baya ganewa. Daƙiƙi. Don haka Allah madaukakin sarki cikin aya ta 3 yace fankihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ku auri biyu idan kana da dama, wa thulatha ko 3, wa ruba ko 4. Don haka Allah ya ba wa musulmi dama, manzon Allah an ba shi dama ya auri matan da yake so. Don haka ra'ayinsa ne ya zaɓa irin 'yar shekaran da yake so. Kai ma ɗan wasu suka ba hana ka ba, ka je ka auri wanda kake so, ka je Oman su baka ƴan wanda suke baka kwangila, ka je su baka 'yar shekara 9 a can ka aura, ba wanda zai tsangwame ka, ba wanda zai hana ka. Don haka mu wannan ba matsala bane, kuma gashi mun ansa maka ga aya, wannan Qur'ani ne. In dai haddan kan ba ta zuku bace. Sai tambaya ta 3. Wannan hadisi yadda ya faɗa tabbas haka ne, akwai shi a cikin Bukhari, kuma hadisin ya tabbata, kuma hadisi ne wanda yake nuna cewa auren yarinya da wuri so da yawa ma yafi amfani sama da ka auri yarinya bayan shekarunta yayi yawa. Abubuwan da ake bukata na ƙwayoyin aihuwa da abubuwa na nishaɗin aure mafiya yawa an fi samu a jikin yarinya wanda shekarunta bai yawa ba. Amma kai da yake ba kauye ne baka san waɗannan abubuwa ɗin ba. Don haka ƴan uwa, za mu je tambaya ta ƙarshe. Tambaya ta ƙarshe ita ce, ko tambayoyi guda 2 na ƙarshe, don na riƙe su gaba ɗayansu, guda 4 na samu. Don haka ƴan uwa, idan wanda yake da clip na sauran tambayoyi ɗin da Allah ya taimaka mun da shi, ko da a comment section, saboda mu samu mu zo mu bashi ansa na sauran tambayoyi guda 6. Tambayoyi guda na ƙarshe da yi a wannan clip ɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, akwai bashin bargonsa, akwai menene sunansa, akwai jingina na bargon Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen Bayahude. Tabbas hadisin ya inganta,
yana cikin sahih bukhari annabin Allah ya rasu ga hadisin kamar haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu akwai kuma annabi ya rasu akwai jingina a wajen wani bayahude da ya bashi ga hadisin kamar haka ga hadisin nan cikin bukhari tabbas a wannan dai hadisi na 2916 cikin bukhari so abinda dan wasu suka yake tambaya cewa wannan cewa annabi ya bada jingina ma bayahude kaman wani laifi ne